Sanin gaskiyar mutum sai Allah. Littafin abokin fira kashi na 1 wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 4. Sanin gaskiyar mutum sai Allah. A wata makaranta ne aka sace alƙalamin wata ɗaliba, sai ta kai ƙara wurin malaminsu. Malam ya hana kowa fita daga cikin aji, har sai ya caje jakan kowa. An gano wadda ta ɗauki wannan alƙalami. Da aka zo kan wata yarinya, sai ta ƙi bari a buɗe jakarta. Aka yi juyin duniya, ta ce ba za ta bari a caje jakarta ba. Da aka matsa mata, sai kawai ta fara kuka. 'Yan aji duk sun ɗauka ita ta yi satar nan, saboda haka aka je ofishin shugaban makaranta. Da suka zo hedimasta ya tambaye ta, me yasa kika yi sata? Sai ta ce idan kowa ya fita, zan gaya maka. Headmaster ya yi umarni, kowa ya fita aka bar su biyu a cikin ofis. Ko da suka fita, sai ta buɗe masa jakarta. Babu abin da ke ciki sai gutsutsirin biredi da guntayen biskit da 'yan makaranta suka ci suka zubar. Headmaster ya ce mata, me nake gani haka? Ta ce, wallahi wannan abin da nake tsinta kenan. A kullum idan na je gida mu ci da mahaifiyata da ƙannena, domin mahaifinmu ya rasu. Ba mu da kowa sai Allah. Shi ne na ji kunya a buɗe wannan jakar a cikin aji, abokaina su yi min dariya. Darasi: ba kowa ne ya iya bayyana uzurinsa ba. Ka kyautata ma mutane zato, sanin gaskiyar mutum sai Allah.